Wani batu na daban da ya rika janyo cece-kuce shine shirin Iran na samar da makaman nukiliya, wadda ta daɗe tana janyo rikici. Ga ƙasashen duniya, shirin na Iran ya zama babban abin damuwa. A shekara ta 2015, Ayatollah Khamenei ya sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta dakatar da gwamnatinsa ƙera makaman nukiliya domin ɗage wasu takunkuman da aka saka mata. Bayan shekarar da aka cimma wannan yarjejeniyar, Iran ta ci gaba da shirin nata. Lamarin da bai yi wa Donald Trump daɗi ba, sai Trump ya fice daga yarjejeniyar a shekara ta 2018. Iran dai ta nanata cewa suna shirin ne don kare kai ba don kai hari ba. Amma Amurka da Isra'ila ba su yadda ba, dalilin da ya sa suka fara kai hari wuraren ƙera nukiliyar tun Yunin shekarar da ta gabata. Ayatollah mutum ne da baya tsoron barazana daga ƙasashen waje. A ƙarshe dai ya zama mai kare Iran har ya mutu.